sannan kuma su sahabbai ya ƴan uwa wato zabi ne na Allah madaukakin sarki irin yadda annabi ya zama zabi na Allah kamar yadda aya ta nuna Allah ya bada bisharar ruwa annabi cikin at-taura da injila yace yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith sannan kuma ubangiji ya ambaci siffar sahabban annabi cikin at-taura da injila yace zalika masaluhum fi at-taura wa masaluhum fil injil kaga hum din nan dalilin na koma zuwa ga sahabbai dan farkon ayar muhammadur rasulullah wal ladina ma'ahu alladina ma'ahu kuma sahabbai kenan ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujudan yabtaguna fadlan min allahi wa ridwana سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم المثل الوصف ولله المثل الأعلى بمعنى ولله الوصف الأعلى تكما ذلك مثلهم في التوراة ذلك وصفهم في التوراة ووصفهم في الإنجيل سوى سوء أشداء على الكفار يد القرآن يفضلها كأتراد الإنجيل رهماء بينهم يد القرآن يفضلها ما أتراد الإنجيل تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا حكى أكام بجيس كما أتراد الإنجيل كبير القرآن يكاوه ina ba da an fahimta kaga wannan ya nuna wato sahabantaka zabi ne na ubangiji ba natin ibada bane inda natin ibada ne da yau idan wani yayi ta kiyamul lail da karatun qur'ani to kila kawai sai a jiwa shi gari yayi declaring din kansa ko an yi declaring din sa cewa to wani dai shikenan ya zama sahabi dai shi ma da yau irin adadin da ake bukata na ibada shi ma ya cika to kaga ba yau ibada bane ba zabi ne na ubangiji shine abdullahi dan umar ke cewa tsayiwa sa'a ɗaya da suka yi da annabi khairun minad dunya wa ma fiha tafi duniya da abin da ke cikin ta tsayawa sa'a ɗaya tare da annabi suna masu imani da shi to kuma sahabbai ba masumi bane ba suna yin daidai suna yin kuskure sai dai abin kallo shine daidai din su yafi kuskuren su yawa kuma kuskuren da suka yi Allah ya bada labarin ya gafarta musu an gane ko dan ya ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi kaga al-muhajirun kenan والذين آووا ونصروا كذا الأنصار كما سيت أولئك هم المؤمنون حقا سيدا رجع الله يتي وانا سونا ممنان غسك دو وانا بسوبا إيمان انسا إلا وكالا دي إلا يتبتك إلا يتبتبا أما تنسى أولئك هم المؤمنون حقا سيت كوم بأكر سي لهم مغفرة لهم مغفرة ورزق كريم kaga maghfira ba a cewa maghfira sai idza sabaqaha al-ma'asi an samu zunubai to amma yanzu an yi mai an gafarta to kaga yanzu koda wani zai hikaito wani laifi da wani sahabi yayi kuma ya zagi wannan sahabin sanadiyar wannan laifin to yanzu akwai laifin bayan aya ta ce lahum maghfiratun kar wani ya ce maka an shafe ayar sai ka ce ka'ida ta annasi kul mansuka cikin alqur'ani shine annan naskha لا يدخل في الأخبار وإنما يدخل في الأحكام النسخ لا يدخل في الأخبار ولكنما يدخل في الأحكام النسخ ينا شغالتك مي حكنتي حكنتي باتكين لا باري با دل لا باري إذن كباية دل لا باري كما دل كباية كتو كتي با حكا بني كاشا في لا باري يا غمي كي جنا كالي يجي yanzu a ce Allah ya bada labarin lalle mun turo annabi Nuhu inna arsalna Nuhan ila qaumihi wannan hukunci ne ko labari to sai wata aya ta zo ta ce a ma arsalallahu Nuhan ila qaumihi a ce an samu nasiful maso to Allah ya ce wal mu'minun a ita ulaika humul mu'minuna haqqa kaga ya ce sun yi mai sun yi imani kuma na gaske daga ba sai zai ce a ba su yi imani ba ya zo mai ya zama warware kai kenan da haka annas ba ya shiga cikin al-akhbar ma'ana ko da wani zai zo ce ma ni ya yadda da wannan ayoyin amma an shafe su ai ka sa al-qur'ani ko annas kul mansukh sai ka ce na yadda amma annas kul mansukh cikin komai da komai yake shiga ko cikin wata nahiya muayyana cikin wata juz'iyya muayyana wahiya al-ahkam Allah zai shar'anta hukunci daga baya kuma ya goge wannan hukuncin ya musanya shi da wani dan babu hukunci ya tawo banda babin labari da can iddar mace idan mijinta ya mutu shekara daya wallazina yatawaffawna minkum yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj daga ba sai Allah ya goge shekara daya mai da ita wata hudu da kwana goma wallazina yatawaffawna minkum yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra
فهذا نسخ وهذا منسوخ لانه حكم من الاحكام لا خبر من الاخبار انا فاتن كون فهمتا اولئك هم المؤمنون الحق اللهم غفرت وارزقهم كذا الله تي غفرت ما انا كودا سن يلي في دي الله كما يتي غفرت تو كما ايوين ده سكي magana akan gafarta zanuban sahabbai suna da yawa ko yanzu to mutun yayi laifin an yi masa haddi nassin hadisi cikin bukhari na Ubada ibn Samit ya nuna dukkan wanda ya aikata wata kaba'ira sai aka masa haddi to wannan kaba'iran ta kankare masa wannan haddin ya kankare masa wannan laifin da kaba'ira al-hudud kaffarat a wani hadisin daban wanda ba na Bukhari ba manzo Allah ya ce al-hudud kaffarat ma iz da yazna aka jefe shi shikenan wannan jefewar ta kankare me ta kankare zanubin ghamidiyya da ta yazna aka jefe ta wannan jefewar ta kankare me zanubin shi yasa da manzo Allah ta ce zai mutu sallah Umar ce atusalli alaiha wa qad zanat sai manzo Allah ya ce laqad tabat tawbatan law qusimat ala 70 min ahli al-madinati lawasi'athu ta yi tuban da za a raba gida 70 cikin gidajen mutanen Madina da su duk ta ake su ina fata an fahimta to kaga kenan kafara ta kankare kuma Allah ya ce ya gafarta ko ko mutum ya zanto ga laifin yayi amma yana da rinjayen aikin alkhairi wannan kuma Allah ya ce innal hasanati yuzhibun as-sayyi'at zalika dhikra lil-zakirin ko kuma shi kansa yayi tuba tawbatan nasuha wannan ko a yau je da shekaran je kai zuna ka sha giya kai fashi kai sata a yau sai ka zo kai tuba tawbatan nasuha to Allah ya ce asarabukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yakhzi Allahu an-nabiyya kai kanka in kai wannan an yafe ma sai sahabi yayi wannan ya tuba ki yafe masa kafi shi mutsi kenan ma'ana dai Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin ya kawo ababan da ake kankare zunubai da su abu guda 12 waɗannan da nasafa suna ciki sauran sai ku koma ku duba wanda duk ana kankare zunubi a sanadiyar su da haka ana rike sahabi da laifin da ya kuma ka zage shi ko ma ka kai ga ka kafirta shi to wannan alama ce ta bid'a shi yasa ahli sunna ne daga cikin aqidar su zargin sahabi alama ce ta bid'a yabansa kuma alama ce ta sunna kushe sahabi alama ce ta bid'a yabansa alama ce kuma ta me ta sunna ya kamata ku rike wannan a matsayin ka'ida to daga nan sai ahlul bait su wane ne ahlul bait waɗansu malamai sukan takaice lafazin ahlul bait idan an ce man hum ahlul bait su ce su ne kullu muslimin wa muslimatin min bani hashim kullu muslimin wa muslimatin min bani hashim waɗansu kuma sukan dan faɗaɗa sai su ce ahlul bait azwajun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa dhurriyyatuhu wa kullu muslimin wa muslimatin min bani hashim to idan ka faɗa haka ka gama kowa da kowa azwajun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa dhurriyyatuhu wa kullu muslimin wa muslimatin min bani hashim wannan su ne wa ahlul bait azwajun nabi matan annabi kaga nan Khadija na ciki matan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura 11 duk suna ciki 9 da ya bari a karkashin igiyar aure duk suna ciki an gane ko azwajun nabi matan annabi wa dhurriyyatuhu sai zurriyarsa to annabi kuma ƴaƴansa da ya haifa guda 7 ne an gane ko guda 3 maza guda 4 mata cikin ƴaƴan nan guda 7 ƴaƴa 6 duk nan Khadija ta haife su da Abdullahi da Al-Qasim da Ummu Kulsum da Ruqayya da Zainab da Fatima no kenan ba 6 ba cikon na 7 shine Ibrahim wanda kuyangarsa Maryatul Qibtiyya ta haife shi to kaga waɗannan su ne zurriya na annabi kenan ƴaƴansa to da ƴaƴan ƴaƴansu kaga har zuwa yau idan an samu kai irin gidan Fatima ne ko irin gidan Zainab ko irin gidan wani cikin ƴaƴan annabi to shikenan ka zama kana cikin ahlul bait kenan ka zama cikin zurriyar annabi kenan ko yau muka bi igiyar tarihi muka tsara haka kake kai kana dandantuwa zuwa gidan nana Fatima to kuma tarihi ya nuna mana
cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam galibi duk sun mutu ma suna yara, da Abdullahi da Al-Qasim da Ibrahim mazan duk sun mutu suna ne yara kanana. Zainab da Ruqayyah da Ummu Kulsum duk sun yi aure. Ruqayyah da Ummu Kulsum ni dai ban san ƴaƴansu ba. Zainab ta haihu amma kuma ƴar ta mutu tun Annabi na da rai. Fatima ta haifi ƴaƴa guda biyar, da Hassan da Hussein da Muhsin da Ummu Kulsum da kuma Zainab. Kaga Ummu Kulsum, Annabi da ƴa Ummu Kulsum, sannan Fatima yarsa kuma ta haifi ƴa, ita ma an sa mata suna Ummu Kulsum. Sannan Zainab, Annabi da ƴa Zainab, sannan kuma Fatima da ta haifi ƴa, cikin ƴaƴanta an sa mata suna Zainab. Waɗannan sune ƴaƴanta guda biyar. Ina fata an fahimta. To idan yau an samu kana dangantuwa zuwa gidan nana Fatima, kai jikan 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 Hassan ne ko Hussein ko Muhsin ko waɗanda aka ambata, to kaga ka zama cikin, kai ma kana cikin adalci. Kaga azwajun nabi wa zurriyatu, sai kuma muka ce kullu muslimin wa muslimatin min bani Hashim, dukkan wani musulmi namiji ko mace cikin banu Hashim. To shi wane ne Hashim? Shi Hashim shi ne mahaifin Abdul Muttalib, kuma hakikanin sunansa shine Shaiba shine sunansa, amma Abdul Muttalib wannan sa masa aka yi daga baya. Idan ka karanta littafai na sira, zaka ishe cewa shi Hashim yana da dan uwa mai suna Al-Muttalib, ba Abdul Muttalib ba, Al-Muttalib. Da Hashim da Al-Muttalib dukkan su ayen Abdu Manaf ne. Ina ba da an fahimta. To shi Hashim din nan lokacin da ya haifi Shaiba, mahaifiyarsa yar Madina ce, don haka sai aka kai shi can riko ya dan girma a can har ya dan tashi ya wayo. Daga baya shi baban yana son ya dawo da shi, dan shi kadai ne ɗansa a wannan lokaci, ko kuma koda na wanda ina da waɗansu ƴaƴan su sun mutu, amma kara ta sa ya ki zuwa ya ɗauko shi. Sai wannan ɗan uwansa mai suna me Al-Muttalib ya tafi Madina, ya je ya ɗauko shi, ya goyo shi a bayan raƙumi, ya taho da shi. To da yake a wannan lokaci an riga an san akwai al'adar cinikayyar bayi, kuma Shaiba ba a san shi ba a cikin Makka tun da tun yana yaro yana wajen ƴan uwansa. Lokacin da Al-Muttalib ya shigo gari tare da Shaiba a goye a bayansa a kan raƙumi, daga nesa aka ce haza Muttalib, sai aka ce waye wannan a bayansa, sai aka ce yaƙila bawa ne ya sayo, sai suka ce aizan haza Muttalibun wa haza abduhu. Tun daga wannan lokaci sai aka ce masa ne Abdul Muttalib, su ko ba su san ba ɗan uwansa ne Hashim. To daga nan Shaiba ya samu wannan suna Abdul Muttalib, kuma sai ya bi shi akan haka. To kuma Abdul Muttalib kun san shine mahaifin Abdullahi wato baban Annabi, kuma shine mahaifin Abu Talib baban Aliyu, kuma shine mahaifin Hamza Sayyidu Shuhada, kuma shine mahaifin Al-Abbas baban Abdullahi dan Abbas, kuma shine mahaifin Al-Haris, kuma shine mahaifin Safiya. Kaga dukkan waɗannan ƴaƴansa ne. Ina fata an fahimta. ƴaƴa ne nawa? Na Abdul Muttalib, wanda hakikanin sunansa shine mai Shaiba. To don haka idan mutane suka ce maka Banu Hashim, suna nufin wannan tsatsan na Shaiba, ƴaƴan Abdul Muttalib su ne dai mai Banu Hashim, wanda Annabin na cikinsu da kanshi. Aliyu yana ciki, Abdullahi dan Abbas na ciki, wane ne yana ciki? Dukkan wani musulmi da idan an bi tarihi yau yana shiga cikin nan gurin, to ya zama kenan yana cikin mai Ahlul Bayt. Ashe kenan kun ga kalmar Ahlul Bayt tana da fadi a wurin Ahlus Sunna sama da kanun Ahlul Bayt a wurin ƴan Shi'a. Dan su ƴan Shi'a a wurinsu matan Annabi ba Ahlul Bayt bane ba. Sam sun cire su, shi yasa ma suke zagin su, suke la'anta su. Dan tabewa da hazara. Amma su suwaye Ahlul Bayt ba fa yayan Fatima gaba ɗaya ba. Ka taba jin dan Shi'a yana bayanin falalar Muhsin ko Ummu Kulsum ko Zainab? Sai Hassan da Hussein, kuma da tafiya ta tafiya Hassan din ma fa karo ne a wurin ƴan Shi'a. Duk inda wani ɗakin ibada yake, kasan Shi'a ba sa gina masallaci sai ɗakin ibada.
kaga dakin ibada ku ko na yahudu ne sunan shi ne mai dakin ibada su ba sa gina masallaci sai dai abin da suke kira al-husainiyat wato dakunan da ake taruwa ayi kuka dan tunawa da sayyidina husaini sai zanto gaba ɗaya wala'in su akan husaini din yake ko da ƙasa da suke ɗauka suna tafiya da ita a ko ina in za su yi sallah mutum ya sujjada goshinsa a kai suna itiqadin ƙasa ce ta Karbala inda aka kashe Husaini kuma shi yasa suke ɗauki ranar mutuwarsa a ranar makoki duk lokacin da 10 ga wata ta zo a ranar Ashura yan Shi'a suke taruka da muzahara da zanga-zanga su sa baƙaƙen kaya su ɗauko makara a nan da ba a karanci Shi'a ba aka santa sai ake ɗauka kamar wato irin 'yan mutuwa ta hona shirya ne da haka ma suna yawo da makara dan in wani ya mutu su dauke su ko ba haka bane aqida Shi'a dan su aqida Shi'a ba ma jihadi balantana wani zai mutu me suke itikadi wannan katakon da suka yi da wannan makarar da suka yi so ake ka halarto a zuciyarka ga makarar sayyidina Husaini dan an dauko za a makabarta da ita dan ka tuno wa kanka ranar mutuwar sa kai bakin ciki kowa ya sa bakakin kaya kar wanda yayi kwalliya kar wanda yayi ado kowa ya mutu cikin bakin ciki ya rika dukan kirjinsa yana kuka in ma ya samu dama ya samu wata sarka ya rika bugawa a jikinsa ko ya samu wani kwagiri ya fasa kansa jini ya fita ko ya samu reza ya yanka nan ya tsaga wani wuri ya yi kace-kace da jini don tunawa da Husaini wannan duk ibada ce a wurin soyayya da ake samun lada da ita in da abin ya yi mana nisa a yanzu a sakamakon zuwan tauraron dan adam satellite duk lokacin da aka nuno Shi'a na Iran ko na Iraki suna yawo a ranar Ashura za ka gansu suna tafiya suna kuka suna buga kirji haka suna daukan sarka mutum ya buga jikinsa kaga yaro din dangane an tsaga masa nan jini na zuba to su wannan ita ce ibadar kaga wannan maguzanci ne ba da alaka da addinin musulunci domin in ka tambayi duk mai hankali musulmi ka ce da sayyidina Husaini da babansa Aliyu wanne ya fi wani falala ya kamata ya ce maka me babansa Aliyu to me yasa ranan Aliyu din ba a yi wannan makokin ba sai ranan Husaini sannan da sayyidina Husaini da kakansa Annabi wanne ya fi falala Annabi sallallahu alaihi wasallam to dan me yasa ranan da Annabi ya mutu din ba a dauke wannan ranar ba a matsayin ranan makoki irin yadda aka yi wa Husaini ina fatan fahimta to amma kaga wannan duk yana buƙatar shi yasa yake da muhimmanci ɗaliban ilimi musamman matasa wato na farko karanta aqida ta ahlus sunna din a sanya take na biyu karanta aqidar kishiyar ahlus sunna saboda mayar da martani idan an zo fagen tattaunawa amma Shi'a suna yawo suna ribatar mutane amma da mutum ya san aqida su zai ga tsabagen maguzanci ne na farisa aka dauko aka sa cikin addinin musulunci ba da alaka da addinin musulunci amma za ga mutane suna zaune da su ana auratayya da su ana komai da komai da su wanda duk wannan bai kamata a yi da su ba dan ba su da alaka da addinin musulunci in mutum ya san hakikanin Shi'a sai dai akwai jahilan da suke ruduwa da abin da ake kira al-thawra al-khumainiyya revolution din da Khomeini yayi su wannan shine yake burge su amma ba su san haqa'iq hakikanin al'amura na aqidu Shi'a ba to kaga wannan za a ba su uzuri saboda rashin karatu Allah ya sa mun gane da haka dai a jumlatai idan mun ce ahlul baiti kamar yadda na faɗa muku shine matan Annabi da zurriyarsa da kowa dukkan musulmi ko musulma dake cikin dake dangantuwa zuwa gawa gidan Banu Hashim ina jin mun riga mun fahimci ahlul baiti to kuma su ahlul baiti haƙƙinsu akan mu shine wajibi ne mu shigar da su salati lokacin da muke wa Annabi salati mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kuma wajibi ne mai girmama su saboda kusancinsu da Annabi sama da girmamawa da zamu yi wa mutanen wani gida mu girmama zuriyar gidan Annabi sama da yadda zamu girmama mutanen wani gida in ga wani family ana girmama su dan su family din gidan wani ne to lalle family din gidan Annabi su suka fi cancanta girmama su sama da kowa a duniya kuma ya kamata ku sani wannan yana da muhimmanci cewa babu wata gaba da juna tsakanin ahlul baiti da sauran sahabbai duk abin da in Shi'a za su kawo su ce ai an kwace wa Fatima gadanta Abubakar da Umar sun zalunce ta sun hana ta gado a'a sun kwace shugabanci daga hannun Ali bin Abi Talib duk magana sai karerai ba su da asali cikin addini su suna hikaito labarai ne na ƙarya na cewa sauran sahabbai suna yi wa ahlul baiti kallon hadarin kaji suna raina su wanda wannan ƙarya ne rashin fahimtar juna da aka samu tsakanin Ali bin Abi Talib irin ta ce wadda za a iya samu tsakanin Abubakar din da Aliyu ko tsakanin Umar da Abubakar ko tsakanin Usman da Abubakar ko tsakanin kowa da kowa
ba an samu rashin fahimtar juna ba tsakanin Abu Bakar da Umar a gaban Annabi har sai da aya ta sauka aka ja hankalinsu to ballantana kuma da an samu